top rappers ni awajen super body na shiko seka ji ana ta super Allah duniya nan da mu gudaji wallahi I'm going to go to the next one. Allah kullu ne dai ka zo ku ci amma ka baka zai da kudin ka kai hakuri za ka yi duniya ce to yi haka da mu Allah wannan zance na gaba yi wa dan Allah ka dena wani gare wuro gane ce ma wata rana da muka je kasar China kuma can a can kin tabar fi nan zaka ci a can cikin kasar China ni na yi wada da Jackie Chan Ku in solution ne ni na bi ku Allah Allah kaga wannan na samu kudin da zan sayi ma baby na ko Coca Cola Allah ya gaya wa kai ba Coca Cola ba har ma zan kai ta go ice cream Allah ya gaya wa wannan ka gani idan dan naje yanzu nan zan doka ma baby na in je ta zo min na sayi mata Coca Cola Allah ai wannan waya ai daga Switzerland na ganta tsada ce dai Allah ga yana wa Looking all day, all night, nigga, but I never know that they go out rap store. Looking for a bill, girl, you don't have to nigga, shit out of the game. Ai wannan kudin ke ba mama baby na zan sayi mu iskem wannan kudin aure zan yi da su Allah ai kullu idan ina samu haka kullu idan ina samu haka ai wannan kuma me ah wannan ba sarafa Shinin gone now, man, don't get gear, knock sand and go and jada nil, hand a rap, put the gag, get a no. All I need is hope, all I need is hope, y'all shit. Go now, dog, let's get here. Bang is sure. How are you doing? Everything's good. How are you, family? Everything is good. Yeah, I'm here, guys. Yeah, I'm lagging, I'm going to go. I'm going to go to the guys in Wimmy. Okay, no, I'm not going to go. Ne kullu yanzu ba yana gani kamar ai gun su sana ka gani kullu yana je da money da money sallah ai ya ne kai wai na suke zuwa suna zama haka ne haka ne ana koru su ba sai haka ne okay ne ba matsala okay okay ma kai see you lot okay thank you ni ma zan yi okay tabaraka ya ilahi ka bani basira zan yi waka waka ga yanda da mun jayi da wannan san baba harka mu magana nan ara ne ke kullum yanzu mu ga wannan kullu wakala mazan shin gaye ne yana birshi a kwanin ne wani gaye ne wannan zo mu gaye ne wanda ake cewa wanda ake kai yanzu na zo wanda ake cewa madam wanda ne wanda ne dare ne haka wannan gaye Allah yau ga gaye tafi suna ta sanya irin na kawai Kaka zo mu da shi ka kashe shi za mu gane su zai ga ka fure shi wannan gaye wallahi kaga di yan masa yo Allah suna shukar tsiyar sa ka fara da ka ba shi dai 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 ka fara da ka ba
Ah, why are you in? Who is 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 in?